ƙasa yanzu dai a iya cewa shege ka fasa. Kasancewar yanzu haka tukunyar sambin shugabannin rundunonin tsaro ta tafasa ba wasa. Za su kone duk wani mugu wanda yanzu haka sun fara kai ziyara don karo lakani mai muni a wannan tsari. To muna godiya ta musamman ga shugaban sojoji sababbi wadda suka karba a hannun Kiristofa Musa da 'yan uwan aikinsa. Ko da yake shi daman shugaban sojojin ƙasa shi ya zama shugaban sojojin wato sun kai ziyara ta girmamawa ga minista Badaru kuma sun kai ziyara ta girmamawa ga Malam Nuhu Bado special advisor a bangaren shawarwarin tsaro. Abin da ya sa muka ce mu musu godiya alama ce ta suna son su yi aiki kamar na baya. Daman da su aka somo aikin kuma da su za a kare da ikon Allah. Wannan da sun samu karɓa ta kirki, karɓa ta girmamawa a gun shi kansa Malam Nuhu Bado kuma ya fito ya ja kunne ya yi nasiha ya yi kira ya ce to a matsa bakin rai bakin fama. Kana ji Kabiru mai girma shi kansa minista Badaru ya fito ya gaya musu cewa to aikin nan babu wasa. Ku zo ku yi bakin ranku bakin fama. Mu yi iyayenmu amana da mai girma shugaban kasa ya dora mana ya kamata mu rike da kyau mai kokari mu ga mun sauke saboda al'ummar Najeriya suna jira kullum su ji an ce an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Allah da kuma wannan gwamnati mai albarka da ku kanku sojojinmu da kuma mu kansu ministoci in ji shi kansa mai girma minista Badaru ya ce to in Allah da zamu yi bakin ranmu iya karfin mu ga mun kauda fitina a Najeriya. Kar ka manta kankara ba ta hayaki amma dai tana kona baki fa. Malam Nuhu ne mashawarci. To akwai yiwuwa wannan aiki za a yi shi bakin rai bakin fama. Kuma ko rago aka bai zai dagi domin mashawarci yana daga cikin mai zabarar da aiki ya kyau. Wanne kokari za a yi tunda sun ga waɗanda suke kokarin ga yadda kuka musu kun sa gatari kun musu kun datsa. To ai shi bayanin nan mun yi shi gwamnatin tarayya ta fito ta faɗa. Kiristofa Musa ya fito ya faɗa lokacin ritaya ne ya yi. Idan aka ce kuma lokacin ritaya ya abu doka da oda a yi ritaya. Kuma babu wani zancen a ce mun hana na baya ko an gudurewa na baya kaza kaza. A'a. Su kansu da suke kai da su aka yi na bayan yanzu ma da su za a raka. To mu ne da rayuwar gaba ɗaya ita duniyar nan daman ba kowane al'amari lokaci ba ne idan lokaci ya yi Allah ya ce ka zama sai ka zo ka zaman Allah ya ce ka sauka sai ka sauka. Ai kaga mu mun gode wa Kiristofa Musa da mutanensa kuma muna ƙara jan hankali ga waɗannan manyan sababbin sojoji da kare da aka ba su Najeriya aka ce su tsara Najeriya. To ai abin da za mu gaya musu bai wuce mu ce su koyi da abin alkhairin da na ba su ba ko. To da yake kana maganar sojoji shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa ta amince da naɗin shugabannin da ya naɗa. Wannan al'amari ne wanda dama haka ake yi a yi a doka haka ake yi. Idan an zartar sai a ce to majalisa ga su nan ya kuka gani su kuma su ce yes. In kuma wurin no ne su ce no. Ai da alama ko wannan karan za su ce muku no, za su dawo da naɗin naku su warware shi ƙasa. In dai akwai ɓangaren nan no ɗin su kira no, tunin ba zai gyara. Ba abin zafi bane shi a gurinsa. Kuma majalisa ai yana girmama ta. Ka san dai bayan abu da ka. To Allah ya sa an dawo a ce a dawo da Kiristofa Musa an je. To ai lokaci yayi kaga kana ta wannan magana. Su ba mutane dukkan su kowanne bai san Allah ba ya san akwai Allah. Kana ji. Ba ka da labarin cewa cocilan ɗinka idan batir ya tsufa sai ka ɗauka ka tattauna sai ka ga ya dawo. To ita wannan ai wannan Malam Kabiru shi in dare ya yi dan kwaro ma fitila ne. Mu abin da muka yarda da shi Kabiru mun gode wa shugabanninmu na baya kuma na ƙara gode wa sababbin shugabanni sun kai ziyara girmama kawai wannan shi kenan. To nan kuma asusun tallafin ilimi wato NELFAN da shugaba Tinubu ya samar ya raba tallafin naira biliyan 116.4 saboda tallafin ɗalibai. Abin da suke cewa Kabiru ya girma shugaban ƙasa daga hawansa mulki wannan biliyoyi ɗaruruwan biliyoyi da ya kashe a kan ɗalibai an yi ne fa kyauta don a gina ilimi. Alhaji Garba cewa kuke fa bashi kuka ba su. A'a bashi ne mana ba ruwa kuma bashi ne wanda za ka yi gama shekarunka sannan ka ga dama za ka biya bari misali zan baka. Kana karatu aka ce ka gama karatunka har sai ka samu abin yi ma za ka biya bashi ko ba haka abin yake bane. Wai duk wannan tarin tattalin arzikin ƙasar na ce wai sai an ba ɗan ƙasa bashi Alhaji Garba. A'a akwai dabarar da ake ai kana da 'ya'yanka 10 ɗan kasuwa ne kai sai ka ce to duk ku zo kowane ga jarin 100. Kai wani abin da kake yi wanda ka san kana samu je ka ci gaba. Wani abin da kake ka je ka ci gaba. Wani kai baka fara ba ka zaba abin da za ka yi. Nan da wata 6 zan kira ku in tambaye ku in ga uwar kuɗi kuma sannan na gari ba. Ai haka ake wa 'ya'ya dama. Alhaji Garba ban ga dalilin da za a tambaye